Irin da Allah da ikonsa wata rana a Maiduguri na ga wannan zahiran mahaukaci ne, bakin tije kullum yana kwana a gaban shago hakan nan ga kayan sana'a jibge, in ya gama yawon da rana sai zai kwanta a wannan guri. To sai ran nan aka samu wasu suka biyo shi da daddare suka danne shi yana baccin sa a guri, suka danne shi suka cire masa abin nan idanuwa duka biyu da ƙarfin tsiya. Ni kuma na fito da safe zan tsallaka titi daga taron mutane, to har na wuce sai abu da ce ainihin ai mahaukaci ne kaza me yasa mahaukaci ai an cire masa ido kuma yanzu da gaske, wallahi da gaske ne gashi can kwance da ce kai bari dai in dawo in tabbatar da wannan abu wai da gaske ne ko kuma kawai maganganu irin na mutane.